Kungiyar kwallon doki ta doka jice ta lashe gasan cin kofin a Sokoro yayin da kungiyar Purple ke beda ita. Inda wasan kwallon dokin kafa yake shi ba ya tantance waye wina sai an yi kur an busa wasu na karshe. Kuma wanda shine abin da kuka gani ya faru kun zama shedu a kai. A gasan cin kofin Sublime kuwa kungiyar Sublime ita ce ta lashe gasan. Nan ma kungiyar Purple na biye. Haka kuma a gasan cin kofin Limasa kungiyar Wabiyar ce zakara, sai kuma kungiyar Arwabi ta zo ta biyu. Ga kammala wasan Chitbe na Kaduna kuma da yanzu dai kun ga duk 'yan wasan Najeriya ƙwararrun duk sun yi wasa. Gaba insha Allah ba sai mun kira wani daga waje ya zo ya shiga wani cin don ya buga. A wani bangaren kuma an zaɓi 'yan wasan ƙwallon ƙafa guda 16 daga sassa daban-daban na Kaduna domin zama a sansani gabanin su wuce zuwa Ibadan domin masu farautan 'yan wasan ƙwallon ƙafa daga ƙasashen Turai su zaɓe su zuwa buga wasa a ƙungiyoyi daban-daban na ƙasashen Turai. Allah ka rabu da mana hanya mu je gaba mu taimake wanda suke bin mu baya mu kara daga sunanmu Najeriya zuwa can gaba. Kungiyar Kifa ta sanya hannu a takardar yarjejeniya da kimanin kungiyoyi 30 daga kasashen waje domin su zaɓi 'yan ƙwallon Najeriya zuwa kasashen na waje. Ƙarshen rahoton kenan a Kaduna, Ahmad Zango da labarin wasanni.